to karka yadda ka je lahira da haƙƙin wani. Wallahi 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 da shugabanninmu da mu kanmu, wallahi karka tafi lahira da haƙƙin wani da matsala. Daga inda za ka ƙara gane girman matsalan, ku duba bashi fa, bashi ba wai zalunci ba, kaga bashi halal ne. Har muna da ayin da ta yi magana kan bashi ma ake ce mata ayatul dain, tana cikin suratul baqara kuma ita ce aya mafi tsawo a Qur'ani. Bashi halal ne, kai in kana da wanda zai iya baka bashi a duniya ma kana da arziki, dan shi wani bai ma da inda zai iya karban bashin. Kun yadda da ni? To tare da haka kun dai ga bashi halal ne, kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam duk yawanci in ka ji mutum ya ci bashi, wani in ka bincika sai ka ji dokin da yake hawa je jihadi fi sabilillah shi ya sayan ma abinci da kuɗin bashin, ko yi wata ɗawainiya ta dole. Amma wallahi al'azim, tare da haka a farkon musulunci idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa akan gawan mutum, dama abu na farko da zai tambaya, hal ala sahibukum dain, akwai bashi akan dan uwanku nan da ya mutu? Ana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah, ni annabi bai isa in mai sallah ba, ya je lahira da bashi? Hauka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tafiyansa har sai da su irin Abdurrahman ibn Auf, masu kudin sahabbai,